Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. لا تجعلوا ظهورنا جسورا إلى جهنم. mai sauran tashar Unity FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da saduwa a wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin fatahohinmu, shirin da ke bai mai sauraro daman aiko da tambayoyinsa ta lambar waya kamar haka: 09095631598 don warwarewa mai sauraro abubuwan da suka shige masa duhu a cikin addinin musulunci da kowane fanni, musamman fannin ibada da zamantakewar mu. Sheikh Kuzaima Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ke amsa waɗannan tambayoyi da fatawa, da fatan Allah ya bamu dacewa, amin. Alhaji Yawale Mabudin Bukur shi ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma ni Nazifi Abdullahi da zan karanto tambayoyin da mai sauraro ya aiko da su. A yi sauraro lafiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. والسلام عليكم ورحمة الله. naji daɗi kwarai da gaske da gabatowa a gabanku akan wannan maudu'i na fatoyinku. To galibi abinda mutane suke mantawa shine fatawa babban abu ne. Wato a Islam in an ce mutum zai ansa fatawa, malamai da yawa suna cewa wato kamar mutum ne zai wakilta ko kuma zai shiga wani wakilci na Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga sauran bayi, domin fatawa babban abu ne a cikin addinin musulunci. Domin magabata zaka iske idan an yi fatawa sai zagaye kan wasu manya-manyan sahabbai ba a sami mai amsa shi ba, sabida da hatsarin shi da su kuma kiyayewa. Kamar yadda kana Abdullahi ibn Umar yus'al fa yaqulu Abdullahi ibn Umar idhhab ila hadha ar-rajul liyuftiyak. Wato wani ma Abdullahi ibn Umar tambaya akan fatawa, sai ya ce ka je wajen wane domin ya amsa maka. Wa yushiru ilai, sai nuni zuwa ga wani. Fa yadhhabu ar-rajul ila man hawwalahu alayhi ibn Umar, sai bawan Allah ne ya tafi wajen wanda ibn Umar ya tura shi. Fa yajiduhu Abdullahi ibn Abbas, sai ga sai Abdullahi dan Abbas ne. Fa yastafti, sai mai tambaya. Fa yaqulu lahu Abdullahi ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce mai la falizhab ila Abdullahi ibn Amr fahuwa a'lamu minni. Yace a'a, ka tafi wajen Abdullahi ibn Amr, ya fi ni sani akan wannan abin da ka tambaye ni. Fa yadhhabu ila Abdullahi ibn Amr, farko ya tafi wajen Abdullahi ibn Amr. Fa yaqulu la falizhab ila Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Amr yace tafi wajen Abdullahi ibn Mas'ud, fa huwa a'lamu minni. Fa yaqulu lahu ibn Mas'ud falizhab ila Abdullahi ibn Umar fa huwa a'lamu minni. Yace shi kuma ibn Mas'ud yace tafi wajen Abdullahi ibn Umar. Kaga tambayan ya dawo kan wanda aka ma na farko kenan, ba a samu mai ansa shi ba. Ma'ana fa tursalu al-ijabatu ila man? Ila Abdullahi ibn Umar. Wato tambayan ta jiyo kan Abdullahi ibn Umar, sabila da wato hatsarin da yake cikin amsa tambayoyi na fatawa a wajen su sabbai kenan. Ka duba wannan abadila ne fa, su ne Abdullahi da kake ji qura'ul Qur'an din nan. Dan haka ina roƙon Allah ya shige mana gaba. La taj'alu zuhuruna jusuran ila jahannam. Ya Allah ka kiyaye mu daga amsa abin da yake ba daidai ba, abin da muka yi daidai kuma ya Allah ya shige mana gaba akan shi. Na'am, assalamu alaikum. Akarbakallahu, tambayar mu ta farko ta fito daga hannun Maryam Shehu Dadin Kowa. Ta ce assalamu alaikum, shin ya halatta in sa wani ya karanta min alkur'ani in biya shi da nufin in samu lada, ko kuma bukata ta biya? Ya halatta ka sa mutum ya karanta maka alkur'ani ya maka addu'a, sabila da malamai sun ce dan shin karanta alkur'ani Allah yakan karba addu'ar mutum da zaran ya karanci alkur'ani, sabila da danshin yawo na karanta alkur'ani. Amma abin da ban fahimta ba a magananta shine da nufin ta samu lada. Wani bai karanta ma wani qur'ani ya samu lada, sai dai in kai ka karanta da kanka. Domin idan ka zo ka samu mutane kamar yadda wasu suke, za ka ga mutum ya ɗauki makudan kuɗi ya ba mutum, ya ce karanta min alkur'ani da nufin bukatu na ya biya. To wannan babu laifi, sai maka addu'a, amma kai ma ana so ka yi addu'a. Amma batu akan cewa karanta qur'ani ni in samu lada ba zai yiwu ba. Kowa yana karanta qur'ani ne domin ya samu lada, kamar yadda Imam Shatibi ya faɗi. Domin mai karanta qur'ani shi kanshi yana da mataki, ba ma shi ba, iyayen shi ma suna da wani mataki. Domin ya ce walidu qari'il qur'an, domin mahaifin wanda ya karanta Qur'ani, wato hani'an mari'an walidaka alaihima, wato su ci daga wani daɗi, wato wanda Allah ya azurta su da shi na daga yaransu da yake karanta Qur'ani ko mai karanta Qur'anin nan. Domin malabisu anwarin, wato ko aljanna suna da wani irin sitira na aljanna, kai afwan
من التاج والهلا فما ظنكم بالنجم عند جزائه أولئك أهل الله وصفوة الملك أولو البر والإحسان والصبر والتقى على علاهم بها جاء القرآن مفصلا جزى الله بالخيرات أن أئمة لنا نقل القرآن أصبا مسلسلا واتو ba ma shi ba iyayensa ma suna da wannan karramawa a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala to ya ga kuma yaron wanda ya karanta alkur'ani shine aka ce ula'ika ahlullahi wa innan kuma sune makusanta a wajen Allah ko kuma mutane na Allah ka duba kuma safwatul malak to wannan duk yana daga cikin albarkan wanda ya karanta Qur'ani dan haka ba a karanta Qur'ani wani ya samu lada sai dai kai ka samu lada wanda ka karanta in shi kuma yana bukatar addu'a kamar addu'a to Allah yana sawa albarkan yawun karanta Qur'ani da danshi na Qur'anin nan addu'an ta karbu na'am. Tambaya ta biyu ta fito daga hannun Salisu Bukur inda yake cewa da fatan malam yana lafiya malam da gaske ne idan mutum ya yi aure wai ya cika addininsa? Na'am, da gaske ne idan mutum ya yi aure ya cika rabin addininsa kamar yadda hadisi ya gabata domin amma cika addininsa ba haka ba ne cika rabin addininsa ya cika rabin addininsa hikimar faɗan haka shine wannan hadisi in ka duba yana cikin sahih at-targhib wa tarhib na Malam Nasir kuma sannan Imam Ibn Hakim a cikin Mustadrak nashi ya fitar in ka duba juz'i na farko hadisi na 175 dan haka ruwaya biyu ne wanda Anas ya rawaito Anas ibn Malik wanda yake cewa duk wanda ya aure wato kamar Allah ya azurta shi wato Allah ya bashi rabi wato wani gefe na addini kamar yadda Imam Tabarani ya fitar a cikin Fil Awsat da kuma Imam Hakim to ya cika rabin addinin shi sura ya ji tsoron Allah ya ɗaya rabin da ya rage amma a ruwaya ta Imam al-Baihaqi qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala idza tazawwaja al-'abd faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqillaha fi an-nisf al-baqi wato duk wanda ya aure ya cika rabin addinin sa sura ya ji tsoron Allah ɗaya rabin da ya rage hikimar haka shine malamai suka ce galibi ga duk wanda ya aure menene rabin addinin shi wasu suka ce a'a mace salaha kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda Allah ya bashi duniya ya bashi aure ko ya bashi mace ta gari to babu wani abin da za a mai murna kaman wannan domin manzon Allah da kanshi yake faɗa wani hadisi yake cewa a kayan duniya kayan alatu ne amma ya fi son abubuwa biyu daga mace ta gari sai zuma wani kaulin kuma turare to kaga a sayin mace ta gari ita ce wannan wato nisfuddin din tunda Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna domin mace in ta kiyaye ka kaman a cikin tarbiyatul islam mace ita take rufe asirin miji kuma kamar yadda ya faɗa ya ce bai kamata mutum ya je ga aure ba illa bi istikharatullahi azza wa jalla wastashara ahlul khabar wal ma'rifa bai kamata mutum yayi aure ba sai ya tambayi ahalin yarinyan nan ko kuma makota wanda suka santa domin a ƙarshe ke cewa fa zawja hiya ummul aulad domin ita mace ita ce uwar yara ita za ma'ana ita za ta yi tarbiyyar yara shi yasa yana daga cikin da'abul anbiya ko salihin ko salihan bayi addu'an mace ta gari dan haka kaga rabin addini kenan shine mace ta gari wasu kuma suka ce a abin da ake nufi da mace ta gari a abin da ake nufi da rabin addini mutum ya cika rabin addinin sa shine hakuri da yake cikin harkan aure 90 in an raba harkan aure 100 ya dauki 90 duk hakuri ne a ciki domin an kira aure ibada to tunda ibada ne kuwa to kaga dole a yi hakuri a ciki domin duk wani kalma na ibada sai Allah ya danganta shi da hakuri wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in wato kaga ya ga cuɗanya sallah da hakuri sabila da duk wani aiki na ibada in ba da hakuri ba zai yiwu ba to dole sai da hakuri sa'annan kuma koda lokacin da aka canja alqibla zuwa daga baitul maqdis zuwa masjidul haram farko abin da aka faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yi umarnin sa'annan aka ce wa in kanat lakabiratan illa 'ala alladhina hada Allah wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim wato wannan abu ne babba ba wanda zai iya sai in me sai idan ya Allah ya shiryar da shi ko kuma a'a wanda Allah ya mai gamdagatar a cikin aikinsa domin shi aiki na addini ana so koyaushe ka sa hakuri in ma abu ne mummuna ko ma kyakkyawa ne domin shi yasa ake cewa la nablu wannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin kaga a sai wanda suka yi hakuri a cikin rayuwa ta duniya Allah ya musu alƙawari su ne masu alƙawarin nan fa idan kai hakuri to yaushe zan ce a'a ni a cikin harkan aure ba zan yi hakuri ba sabila da a'a an kure ni kaga da yayi mu bar sallolin mu bar azumin mu ce domin Allah abin da yake nuna mana yana nuna mana muna sallah fa muna azumi muna zakka duk ba akan wai muna so bane ma'ana kaman takura mu akai dole sai kun yi tunda tsakanin wanda ya halicce ka da kai abu ne na umurni yi kaza bar kaza to kai kuma in mumini ne yi kaza nayi bar kaza na bari
amma ya sabanin haka ne wa iyazu billahi. Shi yasa ake so ko da yaushe ka zama mai bin umarnin Allah subhanahu wataala, ka zama mai hakuri. Domin irin haka na taba iske ma'aurata sun zo suna husuma, sai tana fita ba tare da izinin mijinta ba. Shi mijin da ya kuka ya ce tana fita ba tare da izinin shi ba, tana fita ba tare da izinin shi ba. To shi malamin da yake sulhu akan wannan abin sai ya ce dole ta fita sabila da an bata mata rai. To kaga a sai wannan babban hatsari ne, sabila da bai a dau hanyar gyara addini ba a wajen. Sabila da inda za a bata ta fita dan an ta yi fushi an bata mata rai, iyayenta ne za su kwantar mata da hankali, kaga an samu sabani kenan a cikin addini. Domin shi yaji ma na farko ba addini bane. Galibi haka zamu ya ce a mutum muna yara mun san ana yaji, to yaji kuma ba addini bane. Domin Allah ya ce wa qarna fi biyutikunna, ku takaita zuwa ga gidajenku. Wa qarna fi biyutikunna, wato ku takaita zuwa ga gidajenku. Bai halatta ba ga mace ta fita ba tare da izinin mijinta ba, ko da kasuwa ne sai da wani al'amari. Idan ka duba Shehu Usman ibn Fodi yayi magana akan wannan wajen, bai halatta mace ta fita ba tare da wani kwakwaran dalili ba, ko da kasuwa za ta. Yau in ka duba kasuwannin mu duk mata ne a ciki, suna fita ba tare da izini ba, tare da cewa ma wasu abu da su siya ba. Dan haka wannan shine rabin addini, cika na rabin addini. Wato dole ne a yinga hakuri a cikin harkan auratayya, domin in ba hakuri gaba ɗaya zaka samu abubuwa sun lalace. Shi yasa ko addu'a Allah zaka ga yana nuna ma bayi su yi hakuri. Shi yasa addu'an bayi ma ko addu'an annabawa wanda suka fi mu zaka ga suna cewa wa malana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma adaitumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Suka ce dan me yasa ba za mu yi hakuri ba daga cutas wanda ake mana bayan ko Allah ya riga ya shirye da su. Kaga ba mu yanda ya shirye kamar annabawa. Sai ne suka ce to dole su yi hakuri akan cutas wanda ake musu, domin duk wani abu da makoma da komai yana ga wajen Allah subhanahu wataala. To galibi dai shi harkan aure dole ne akwai hakuri a ciki, dole ne mun sa hakuri kamar yadda malamai suka faɗa. Na'am. Wannan tambayar ta fito daga hannun Khalifa Samunaka, inda yake cewa akramakallahu, shin malam naji wasu suna cewa bai halatta a karanta ma wanda ya mutu alqur'ani ba, ko me yasa? Inji Khalifa Samunaka. To in ka ji haka gaskiya ne, haka ne. Domin daga zauren mutum ya mutu ba shi kuma da wani abu da ya rage mai illa addu'a. Lokacin da ka zo kana karanta mu mamaci alqur'ani, shi qur'anin ba zai tasiri a wajen shi ba, sabila da ya riga ya mutu. Abin da aka fi so da wanda ya riga ya mutu, da zaran ya mutu to ai saure a mai wanka a suturce shi kamar yadda addinin musulunci ya kawo. Babu abin da mamaci yake so illa addu'a, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da zaran mamaci ya riga ya mutu to in an zo sallah kanshi addu'a ne. Baka taba ji ko a sallan gawa an karanta sura ba ko fatiha ko wani abu, addu'a ake mai. Domin manzo Allah ya ce idza sallaitum anil mayyit fa akhlisu lahu du'a, idan kun zo sallah ga mamaci to ku keɓance shi da addu'a. To kaga sai sallah addu'a ne. Sa'annan kuma babu wani abu da mamaci yake so addu'a, ya halatta kai ta mai addu'a a duk lokacin da ka tuna shi. Haka idan ka je gindin kabarinsa addu'a zaka mai, tunda manzo Allah ya ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tadbiq fa innahu al-ana yusal. Ku roƙa mai dan uwanku wato gafara, wato yanzu in nan za a tambaye shi. To me kuma na karanta alqur'ani? Zaka iske wasu sun je makabarta suna karatun qur'ani, ko kuma wani kamar yadda na taba gani a wani asibiti, wani ya dauko qur'ani yana karanta ma mamaci qur'ani. Duk wani gawa abin da yake so addu'a. Tsakanin mutumin da ya mutu da mutumin da yake da rai addu'a ake yi. Ka ce Allah ya gafarta mai, in mace ce Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta ya gamshe ta. Shi yasa ko da a cikin sallah addu'a ne, in ka je gindin kabarinsa addu'a ne, in kin tuna shi ko ka tuna shi sai ka mai addu'a, Allah ya gafarta mai, Allah ya jikan shi ya gafarta mai. To wannan shine abin da ya tabbata a sunna, kuma duk littattafan fiqh ko irin su na Sheikh Usman bin Fodi Ihya Usunna wa Ikhmadul Bid'ah. Assalamu alaikum. Akramakallahu, wannan tambayar ta fito daga hannun Binta Yusuf da ke Rikos. Ta ce assalamu alaikum malam, a gaskiya muna jin daɗin wannan shiri da aka fara. Tambaya ta shine, zan iya karanta bismillah a farkon sallah kafin karanta alhamdu? Na'am, zaki iya karantawa, amma ki sani wani mazhabi ne ya tada da wannan, amma wani mazhabin bai yadda da haka ba. Domin ka iske kamar irin kasashen su Somali za ga suna karanta basmala a zuciya kafin su karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Amma ki sani akwai hadisi wanda akhrajahu al-Muslim fi sahih min riwayat Walid ibn Muslim an Anas ibn Malik, yake cewa sallaitu khalfa an-nabi sallallahu alaihi wa sallam wa Abu Bakr wa Usman fakanu yastaftihuna bilhamdulillahi rabbil alamin la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim fi awwal qira'ati wala fi akhirih. Wato yake cewa yayi sallah a bayan Abubakar da Usman, amma bai ji sun ambaci bismillahir rahmanir rahim ba. Kawo ko manyan sahabbai ne, amma da yawa za ga suna yi, amma kuma ba haka bane. Gaskiya bisa kaulin raji
ba a karanta basmala kafin a karanta suratul fatiha, amma kamar yadda shi Anas bin Malik ya faɗa, yace yayi sallah bayan manya-manyan sahabbai da annabi, a bayan kuma ga annabi shine yake jan sallah, amma bai ji annabi ko su sahabban nan sun karanta bismillahir rahmanir rahim ba a farkon karatu ko karshen karatu. Da haka wannan ko idan ka sai dai wannan hadisi an kawo shi a cikin ilal na matan a cikin alba'isul hasis, idan ka duba zaka ganshi al-ilal fil matan wato na ibn kasir, wato an kawo wannan hadisi. To amma hadisin yana ba mu sauki wato wajen fahimta, sabila da hadisi ne mai kyau, tun da gashi nan mu a malikiyance a nan kasashenmu na Afirka, wato garbi Afirka, West Africa, galibi muna karanta alhamdu ne kadai, ba ruwanmu da basmala da sauransu. Amma kamar yadda na faɗa, idan ka je su Somali za ka suna karanta bismillahir rahmanir rahim. Na'am. Malam, tambayar Aisha Kabir da ke bukurcewa take yi, Malam Allah ya saka maka da alkhairi, menene hukuncin mace mai fita ba tare da izinin mijinta ba? In ji Aisha Kabir bukur. Wato duk mace da take fita ba tare da izinin mijinta ba, mace ce wacce take kha'ina, wato ma'ana mai macuciya ko mai cutan mijinta. Domin galibi wannan ta dora niyan fada da Allah ne da mala'ikunsa, ba wai ta dora niyan cima mijinta mutunci ba. Kuma abin da mata ba sa ganewa shine fita da ba tare da izini bai na rage mace kima. Domin ko wani abu kaga ta fada na shafan aljanu ko na waye kamar yadda suke fada su matan, to zaka samu duk sabo ne ko kuma sabawa a gidan aure da cin mutunci. To shi kuma dama shedan a kowane lokaci yana amfani da wannan dama ne domin ya shige mace, sabila da in baki zama mai sabo ba yadda za a yi Allah ya dora shedan akan ki, kuma ya zama kina sabawa mijinki. Dan haka akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yace da mace za ta fita ba tare da izinin mijinta ba, mala'iku za su yi ta tsine mata har sai in ta dawo. Wannan hadisi ne ingantacce. Kaga ma'ana mala'iku za su yi ta tsine mata, mala'ikun nan kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wato ba sa sabo kuma ba sa sabawa kan abin da Allah. Mala'ika ɗaya maga addu'a ba karamin lada bane, amma in kai iske kuma adadin mala'iku nawa ne, wa kam min malakin fis samai, ba wanda ya san adadin su sai Allah. To amma kuma duk a ce sun tare suna tsine maka, akwai abin da ya kai wannan tashin hankali? Babu. To shi yasa ake so galibi mace ba sa fahimtar haka, suna ganin kamar irin ko abubuwan da ake faɗa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na yau da kullun kamar wasan kwaikwayo ne, kuma ba haka bane. Zaka je ka iske wannan abun a inda kika fita ba tare da izinin mijinki ba, Allah ya dauki ranki, to fa su wayannan mala'ikun su za a kai waki, kuma farkon tambayin da za a miki a kabarinki abin da kika aikata ne. To kaga sai bai halatta ba mace ta fita ba tare da izinin mijinta ba. Yau kai ne baka shiri da mutum, a dauke ka a kai ka gaban sa, kana nufin zai maka adalci? To ballantana mala'ika wanda yake tsine maka kuma a kawo ka a ce maka hisabi, ya kake gani? Kuma ba shi ɗaya ba shi biyu ba shi uku ba, suna nan da yawa wanda duk sun tsine maka. Da haka fita ba tare da izinin miji ba, wannan gaba ɗaya rashin mutunci ne, kuma yana kau da mutuncin mace tsakaninta da Allahnta kuma tsakaninta da mijinta. Da haka mata su bar fita ba tare da izinin maza ba. Ko yaya ne dai ki tambaye shi. Akwai wata wadda ta burge ne, wai an ce ake ban labari, mahaifinta ya rasu amma bata je bata yadda ta fita ba, mijinta baya nan. Sanda ta buga mai waya ko lokacin ba waya ne, bata je ba, sanda ta bari ya dawo tukuna ta nemi izinin sa. To wannan ta yi abin ya kyau, amma yanzu za ta ci mijinta ya fi ubanta ya fi mijinta. Ko kuma kika zagi mijin, kika ce magana nan da kake gaya min ubana bai taba gaya min ba, ballanta na wani katon banza. Kin ga sai zagin na ya koma kan ubanki so 10, sabila da shi sai an ninka babanki so 10 ya kai mijinki. To da haka mata mu tsare duk wani irin abubuwa wanda ba shi da kyau. Na'am. Allah ya tsare mu. Ga tambaya daga bakin Ishaq Sabon Layi da ke nan garin Jos, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, malam zan iya sallah da kira'a wato riwayoyi? Kuma za ka iya sallah da kowace kira'a da ita inganta, misali a cikin kira'atu saba'an nan za ka iya sallah da kowanne, amma faɗin cewa kira'a ko riwayoyi, kira'a daban, abin da nake so ku fahimta riwaya daban. Domin kira'a in ta hafsu ce, riwayanta nafi'a, kowane kira'a tana da ruwat kaman 3, haka kaman su Aliyul Kisa'i, shi kuma yana da ruwat guda 3. Wannan shine riwaya. Amma kira'a abun da aka samo daga shugaban a cikin ruwat, akwai Kumbula ko Usman, wa'annan masu riwaya ne. To kaga a sai baka dauko wani kira'a ka sashi, wasu zaka ga suna kiran qurra'u da ruwatu, amma kuskure ne. Kaga Ibnu Amiru Shami shi ƙari'i ne, ma'ana kira'ansa da na waninsa yakan saba a wani wuri, shi ba rawi bane, ƙari'i ne. Ka duba Shatibi zai baka duk
qurra'u sab'a, amma ba zai taba baka a bani ruwatu sab'a ba, sai dai baka ruwat aksar min zalik, wato fiye da haka zai baka ruwatu. na'am. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Alhamdulillah, nan za mu dakata da wannan shiri na fatahohinmu, sai kuma a saurare mu a cikin shiri na gaba don jin wani sabon shirin. Ga masu sha'awar turowa da sakonnin tambayoyinsu za su iya turowa ta lambar waya kamar haka: 09095631598. To, a madadin Sheikh Kuzaima Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da ya amsa tambayoyin da muka karanto daga masu sauraronmu, da kuma Alhaji Yawale Mabudin Bukur da ya ɗauki nauyin kamuku wannan shiri, da fatan Allah ya saka da alkhairi, amin. Nazifi Abdullahi ke cewa bisalam. والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القدار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكيم العادل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل يا الله القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور يا الله